na nuna kuma ɗauku ne ‘yan mazaɓa ku za a ji a bakin ku kwa ku mala abba bismillah ko selfie mazo dan fito nan dai ya haɗu da zaman ka sallu ala nabi fatiha da izaja amin da inda muka san shi ka san shi to Allah ya gane da mu haka amin ka samu da shi gwani da haske ya buɗe kari ta jallansa da na nuna Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Magana Yusuf Abdullahi aka sani da wannan tafiya ta mu barka. Muna yi wa wannan rabu barka da zuwa da shi da yan tawagarsa. Muna fata wannan zama da zamu yi Allah ya albarkace mu da shi. Allah ya sa ya zama sanadiyar samun ɗaukaka ta duniya da lahira. Allah dukkanin abin da sa gaba Allah ya sa wannan zama da baki da suka samun tabarrakin mu da baki. Da farko muna miƙa sabon barka da zuwa kamar su da faɗa a baya kai da sauran yan tarmuka muna fatan kamar yadda aka zo lafiya Allah zai mai da ku gida lafiya sannan muna fatan cewa bugun wa'annan wakilci ne na wannan karamar hukuma ta mu mazaɓu 12 insha Allah wannan wakilci ne na wasu fuskoki 'yan kaɗan daga ciki wanda duba da yanayi na lokaci yasa da dama mutane ba su samu sun halatta ba kamar yadda aka tsara insha Allah nan gurin tafiya ce wacce muke bisa amana muna fatan kuma za a rike ma amana za mu yi tafiya ta amana kuma za a ga amana in Allah ya so ya yarda ba za a yi kuka da mu ba akan wannan kuma a tsaye muke jajirtattu kowannen ma'anan wurin da ake gani duk wanda muka tasa a gaba akan wani bangare na samun nasara a tafiyar mu ko mutum ɗaya muka saka in Allah ya so ya yarda zai kai mu ga nasarar da muke so mu same ta akan wannan kuma muna tafiya da junan mu nan gurin ba dare ba rana ko ina za mu tafi tare muke murginawa da daɗi ba daɗi da akwai babu akwai zama a tsakanin mu na amana fatan mu ne ka amana mu bisa tafiya jagorancin tafiyar ta in Allah ya so ya yarda mu ne kyawun da ta za mu ga abin da muke so a tafiya wata dama da ake shiga a samu ga matasan mu wasu karatu suke wasu kasuwanci suke da duk wata dama da ake samun ta wacce muke gani a wasu wuraren muna fatan alherin ya rinka sauka a nan domin kamar yadda muka faɗa ne na a cikin mu wasu shekara 20 shekara 10 suna harka amma magana ta gaskiya za ka gani kullum an bar mu a baya akan tsarin wannan abubuwa da yawa muna iya ganin cewa kaga wani a ta fuskar karatu an sahale masa hanya ya kai ga mataki da ya kamata ya kai amma mu ana gaskiya muna da karancin hankali so da yawa wani sun mukan bisa tsarin siyasa amma idan abin ya zo roman abu ko albarka abu da sai su sha ta ne daga su sai kansu muna fatan insha Allah za ka zama kai ne sanar da za a share wannan abu da dukkanin wata dama da za a samu a siyasance muna fatan Allah ya so ya yarda haduwar mu da kai zai zama cewa mun samu yayewar wannan abubuwan ta dalilin kan Allah ya so ya yarda ga mun gida saboda duba ga babban bako ga kuma sauran kuma ina fatan zan tsaya a haka ba dan abubuwan da nake son faɗa bane a'a sai dai duba da lokaci muna fatan Allah ya maka kora Allah ya
mai da kai gida da kai da sauran yan togar ka lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kamar yadda sakatare aka buɗe taro da aka sakatare ya gabatar da maganganu, yana mai gabatar muku da kaina suna na Abba Muhammad Sani Sarkin Makera, ni ne ciyaman na wannan wajen. Kuma mun yi farin ciki da cewa na miya samu. Domin duk abin da ake yi a siyasa, idan dan wani waje yana samu naka ya samu abin da farin ciki ne kai ne yi farin ciki kwarai kuma mun ce wani da abubuwan fatan Allah ya riko da abu Allah ya jagoranci akan dukkanin abin da aka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan mataki da ya sa an fara kuma ya yi siyasa kullalliya wadda take gida ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya alfarman manzon in har an riƙe mu ma za mu riƙe, in an sake mu za mu dai tsaya a baya ba za mu ce ba ma yi ba, domin 'yan siyasa ne tun daga kan akwatu har zuwa a samu nasarar zaɓe. Mun yi abubuwa da yawa waɗanda kowa ya sani a buɗe muke yi, amma kuma wasu abubuwan ba sa samu. Babbar matsalar mu shine rasa matasa a cikin harkar. Tun da Allah ya ba mu dama muka samu matasa wayanda Allah ya fara haska su, haƙƙinmu ne mu dafa fita kunya su fita kunyan ba ya kuma ba shi don Allah ya sa namu ya zama to abin jin daɗin mu ya farin ciki kuma dukkanin goyon baya da ake bukata insha Allah za mu bayan gwagwadon iyawarmu da kuma tunanin waɗanda suke bibiyar kuma ba mu kai tsaye baya tafiya sai da shawartar na kana shugaba amma wani zai iya goma wani abin na matsala ko nasara in ka ce ba za ka yi shawara da shi ba sai ka ba alhamdulillah bin yi munna mun ji daɗi muna kuma addu'a Allah ya sa a zama lafiya sannan da wannan zamu yi abu magana ba gona gabata mana da kansa sannan kuma mu ji wani irin abubuwa ya zo mana da shi wannan gida mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Farko dai sunana Abba Abdullahi, kuma ni ne nake jagorantar ƙungiyoyi da suke cikin wannan kasuwa ta mu babban tarihi ta kurmi, wato ƙungiya 42 ƙarshen jagorancin masu gidana. Farko akwai ambasada Dr. Ibrahim Gaya, abokin sanata Barni, ya kuma taka rawa a wannan ƙungiya ta fiye da inda ake zafi. Akwai aminin minista Alhaji Yusuf kenan ne a gidan Allah. Shi duk abin da za a yi yana so a duba Allah a yi. Gaskiya ne Yusuf ya kasa. Haji Yusuf ya kasa ya taka rawar gani akan wannan ƙungiya ta mu. Sannan mai girma minista ba mu da abin da za mu ce da shi sai godiya. Ya yi ƙoƙari ya tako ƙafa da ƙafa. Sanata Barau ya yi a fulufin tare da na ƙaddamar an kwana biyu a nan filin Dambazau. Ya ce minista bakinsa yana sauri, minista kai za ka wakilce ni wannan tare. Don shi sanata shi ya so ya so. Ka san sanata abubuwa sun masa yawa ba sai an faɗa ba. Sai yake gaya ata to kai za ka wakilce ni wannan tare na kasuwa. Minista ya ce to shi ke. Minista aka kaddamar da taro aka zo aka yi a nan take. Minista bai wannan ba sai da ya ba wannan kasuwa ta musu wala. Wanda in dai kana shiga kasuwa ko ba ka shiga yanzu ka ji. Tunda aka kafa wasu kungiyoyi, akwai kungiyoyi da yawa a kasuwa kurmi bila adadin na lokaci tun baya kamu. Sai yanzu Allah ya kaddara mu ne suka kawo kasuwa kurmi wannan haske. Dattijai na kasuwa kurmi,
kakanninmu da iyayenmu da na sama da mu da kamar mu sun yi murna sun yi farin ciki da wannan al'amari kuma mutane da yawa suka ce wannan kokari da ne ba irin kokari ba ne kawo minista ma nan shine babban kokarin minista yau na Najeriya a ce kana tare da shi saboda mutanen nan kamar tantabaru aka suke tantabaran da su ko kasa kana dan matsuwa za ta tashi ba su yadda da kansu ba Allah ya taimake mu Allah ya shiga abu aka zo aka samu aka ba mu wannan fitila ta naira miliyan 3 lokaci daya kaga ba nasarar da ta kuwa saboda kasuwa ce wacce ana sace-sace ga duhun da ya yi ga kuma shugabannin ba babu ba amma sun sa wani abu a zuciyarsu ba za su iya ɗagawa su taimaka wa mabukata ba sai dai in abin ya zo su danne a hannunsu to duk irin wannan shine har Allah ya sa abin ma da tunda ba gaskiya suke shirya ba har Allah ya sa duk abin nasu iya zama na gashi dai sai a hankali mu kuma sai Allah ya ɗauko mu ba wayan mu ko dabaran mu ba ko iyawan mu ya ɗauko mu ya dora mu akai kuma har muka yi wannan abu wanda yau wannan abu shekara 1000 muna raye yana nan a cikin report ba a rayan ba insha Allah za a sha addu'a yanzu kaso kurmi akwai wanda har 8 suke kaiwa wannan har sha ɗaya kaga sola ko har yan kaji har yan kaji mutanen alayhim babu suka zo suka nemi alfama na ji na sa musu kuma yanzu haka wannan sola akwai raguwa za ta zo kuma ni a tsarin siyasa ta ba iyaka so kurmi ba dukkan mu na yan uwa ne kuma ba tun yanzu muke ba duk mun san juna ko ba haka bane sai dai ka sai ta daukaka ta Allah ce yau sai a ba sa'i ma ko gashi ko kai duk wannan haka ne mun yi tiritirin ban gaba ki ɗaya tare ko ba haka bane da yawancin to ni abin da na dauki ci gaba in kawo ungun zo mu haɗa kai da ungun wallahi in muka haɗa kai muka zama tsintsiya ɗaya wallahi duk wani shugabanci wanda ba Allah a ciki ba tafiyar gaskiya a ciki wallahi da kankin kansa ba ma sai an ce mutum ya gudu rushewa zai saboda haka dama yanzu tafiya magana ta Allah matasa sai sun yi yunkuro masu irin rigingimu sai sun haƙuri sun aje makami su zo su hau layi mu ɗunguma mu tafi gidan minista ya fito a gabatar da al'umma a gaya musu ƙudure-ƙudurensu da duk wani abu da yake da akwai nan ba za a tashi ba za a ga abin da Allah ya kuma yanzu akwai gagarumin taro tunda yanzu abin namu kaga akwai kungiya tunda suka ji na yi taro da suke kawo mana ziyara akan a shige masa gaba zuwa wajen minista so da yawa mutane ba su san wajen wanda za su ce kuma magana ta Allah haka siyasa kowa ya santa in baka taimake ni a nan ba kana da dama ina zaka taimake so da yawa mutane dalan muna da yawa kuma dalan mu ne cibiyar cin zaɓe amma dalan yawanci mu aka bari a baya ni abin da yake bata murya ba yan siyasa ne ba mu da shi a dala ba abun kuma ba zuwa ne ba yayi a'a sai dai in ya zo kawai dan yan ma 200 ko 1000 ce kai hakuri ai kaga ba su yi ba ko ko an je in hada wani gan in baya a siyi kayan shaye-shaye kawai domin biyan bukata ta aje a tarwatsa can wajen da abin da zamu yi dai gobe zamu yi kokari insha Allah mu hada kanmu kuma wannan mazaɓa nawa ce? 12 ita wannan kungiya ta ku ita wannan kungiya ta ku mazaɓa nawa ce? 8 amma ai ajandar mu wayancan ne mu kai da muke zama da su amma su ma da mu join musu to na ji daɗin haka na kuma fahimci karatun yanzu abin da yake da akwai ku ya kamata a ba wakilci don ku ne wanda aka fara zama da ku ba ka san gaskiya ne ba ka wani ba ku dukkan wata mazaɓa ku za a wakilta ku je ku zauna da su ku kuka zauna da su ku kuma sai ku kira ni sai mu ƙara babban zama da kowa da kowa kuma wannan tafiya ta mu tafiya ce ta gidan sanata Barau kuma mutane suna samun labarai na alkairai birni da ƙauye na Barau kuma ya kamata a ce empowerment da Barau yake da dukkan wasu abubuwa ya kamata a ce mu ma nan da ana samu a ciki ko ba haka bane ba na ji daɗi da aka yi min zato na alheri ya kuma ji daɗi da ya zama da dukkaninmu duk yan gida ɗaya ne aitin rangini ko ba haka bane ba kuma wannan amana da Allah ya bamu kuma kuka bamu
za mu yi kokari cikin ikon Allah albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam mu yi kokari mu ga mun kamanta mun rike ta kuma wannan al'amari wannan magana da muke ku kaddara ka bar da yawun kamar sanata ne yanzu a nan a zuwa ko ku kaddara kamar shi kansa minista ne a zuwa domin da abin da nake gaya muku da yawun su ba nake faɗa ba fa zuwan kaina bane in zuwan kaina ne ni ba da abin da zan amma wannan umarni ne sanata ya ce a haɗa masa kan mazaɓu minista ya ce a zo a haɗa masa kan mazaɓu kuma mu da mu ne cin zaɓe duk wani gwamna da ka sani sai ya fara ƙuri'an mu ta nan ta haɗu ko ba haka bane ba sai ƙuri'an mu nan ta haɗu mun fi kowa yawa kuma ya kamata a sabilillahi abubuwa da dama local government ta dala yadda na matasa take da dattijai take da mutane irin yadda ya kamata a ce an ban mu a baya akan duk irin wannan abubuwa kaga ba su ba saboda haka za mu iyayen mu ga mun yi kokari akan da ina zuwa Allah ina zuwa kuma yanzu ku kokari ku zazzauna da ragowar mazaɓin sai ku haɗa shugabanci kamar na mutum nawa ya kamata ku haɗa tunda dai dama kungiya tana da ciyaman ɗinta tana da vice ciyaman ɗinta tana da sakatare ai bakaman gaba ɗaya guda 27 yawwa duka mazabu za su zama kowace tana da kamar coordinator da kenan sannan sai a tabe su waje daya zuwa ta da to wani alkawari za ku iya wa mai girma sanata a tsayuwarsa ta kai gwamna da zai wajen nan wallahi ga mai wajen hankali na jagora wannan gaban ya kunci wannan addu'a ce ta kawo ka wannan wajen gaskiya ne mu sunan mu dama yan tawaye gaskiya ne wallahi yan tawaye ne in ka kan mutuna gaban Nasiru Ali Makoki to alhamdulillah ba kwafin ta ana muna gaban litikul to alhamdulillah ana gaban gari mai sabil to alhamdulillah duk wani kokas na lalaban kai ka to alhamdulillah akan kalubalanta shugabancin jam'iyya na dala mazaɓar dala ba mu yadda da shi ba su zaman da muke kenan Nasiru Ali Makoki kansa yake ba mu a kaddamar da mu wannan tafiye ta bangaren ta kai still mazaɓar dala 12 shugabancin yan akwatin nan dalil mazaɓa 12 shugabancin a mazaɓan nan yake ni ne ciyaman din ga sakatare na gafiyar Allah ya ba wannan layin shi muke nema addu'a ce ta kawo ka kuma ka haɗu da yan halak za su tsaya su aiki mu a kan sa muke dama dorawa za duk wanda mutum da ka gani banda wannan shugabanci wanda kuma na ƙungiya da muke da shi kuma kowace akwati muna da shugabanci na mutum 10 akwatuna 33 a mazaɓar da su amfanin su a wa'annan ranar zaɓe kowane mutum da ya jefa bara tana da bara 330 ba a tana da bara 330 a ƙungiyance sai idan nan kowane mutum da zai kama mutum ɗaya kuma duk wanda ya kayi zaɓe sai ya kama a rubuce sakatare ya gani cewa ta yi gariya ba magana a baku kuma naira 10 to kullum mutanen nan shugabannin nan magana ta Allah ba Allah a ransu barau ya yi infami ma an kawo mazaɓa na ƙashin alasan ƙaba'i sanata ya yi shi ministan ya yi a nan gidan suka zauna ne shugabannin ba wai mu yi amfanin ka ba mu yi kokarin ka ba a'a wa suke kauna shi suke bawa amma in harkar zabe ta taso ba sa neman wa suke kaunan sai waye yake da amfani waye a ci zabe ne yake a gabansa duk akwatin da take a daren nan guda 11 harkar kayan zaben ta a cikin zaki ne ka ba a lokacin ne suke sa hannu a lokacin gamma a baya amma daga wannan in an gama ciyaman din mazaɓan nan ana sura wata 3 zaɓe wallahi kullum zai iya kira nasu 12 a waya me ake ciki ne ake ciki in ka ga ya ƙara kira na sai wannan amfanin ya zo kwanan nan an yi infawo ne mai korafi sai ni ba na bukata amma ga su lajin ga su haruna ga su arabi
ko kwaɗe ne a dinga jefawa ana bayarwa gaskiya ne ba sa yi mana dama mu a shirye muke duk layin da suka bi ba za mu bi su wannan layin da sanata dama shi muke nema ya za a yi mu samu matattakalar da za mu ya yi mana ne yanzu gashi Allah ya kawo matattakalai dama abinda ba sa so ka je waje su ganka Ali ya yi inviting dinmu mun je gidansa mun zauna da shi mu ya fara gani duk suna gun sai suka ringa tunanin ya aka yi maka zo nan kuma manyan ya ringa kuma hana ni tukulkul ne ya jagorance mu muka tafi mu a mutanen Jafar Isa mu mutanen jikin Jafar Isa da NCPC ne shi dan CPC in yana yi yana in baya yi in yana zai yi in ba zai tukulkul ne ya dauke mu kungiyoyin da a ya gani kungiya wajen 86 ya gani a rani mu ya fara gani da farko kuma yi mana abin da bai ma kowa ba to mu wannan kungiya a shirye take za mu baka gudunmuwa fiye da tunaninka za ka yi mamakin kungiya fiye da abin da ta makale ya gaya ma za ka ga linkin ba linkin jama'a maza da mata in dai yan dangwala ne masu amfani ba masu amfani ba a yanzu a gaban a nan din nan yanzu ka ce yanzu kana son a tara wa mace 100 namiji 100 a nan din nan yanzu wallahi yanzu su a yanzu nan ba tare da sun san cewa za a gayyato su a kawai yanzu a kira su kuma a ce kowa ya taho da rijistar sa da lamba akwatin sa zai da list din mu da lambobin akwatin mu a cikin nan da komai a tsari unguwa bakwai ta dala duk rawa tudun makera shi tsare kabawa ba inda ba mu da kwanta na mutum 40 list din mu yana cikin nan gidan mu muka fara zama wallahi muka fara tallafa APC shugabannin sun kace ya zai a tallan APC ni na kira su na ce me muke jira lokaci yayi suna cewa ba za su ce ku zo yau maka fito da bayanin ba za su zo ba muka ce ku zo muka zauna wallahi mun fi mu 200 a kanin mutum da namiji mazaɓar da ita da local government ke koyi da ita ya ma za a tallata APC kuma duk nisan tafiya mu ne a ƙasar masoyi duk wanda ka gani nan ba wanda bai je local government abin da yake neman sa babu wallahi tun muna yin daukan nauyin kanmu mu yi contribution mu dauko highs mu yi ban da shu da su mu ta ci wallahi ba tare da biya mu ba har aka ga ana yi mana wani abu ina bin sa kuɗi don mu faranta dole ce ta sa yanzu sai an yi sauka siyasa dan islami ne ko ne ta sanar maza badda har aka gama gwamnati aka gama wallahi ban amfani shi da kuɗi ba ni ban taba cin 1000 APC ina kwance yau ba a bisa ɗaya ba na ina kwance yau kwana bakwai ina jin mota kuɗin ba zan banta ba sai na ji wayarsa sai na daga Allah ka jima tsarin ana raba gida sai ya ce wallahi abin da ya da ya yi kuskure a yanzu kenan mana amma yanzu ya gane gaskiya yana neman alfarma wannan shugabancin nasa wanda ya fi shi a bashi haƙuri abba na fara kira ba wanda bai kira da sun yi fushi na danne su aka haɗa su ce yanzu an kai mai yada mana da ita ɗaya bayan ɗaya ba wanda isa bai kira a waya ba a kan a zuwa ya tafiya sai yanzu ni ne ko da latin ya kuɗi ma a ta makanin da shi muke tun da ya ce mana yau ya tafi hutun siyasa ma na shekara 2 sai yanzu ya turo men kwamitin sa na lokal gama muka zo a gidan alsamu ya ce yana tare da mu waye aka tashi na ce mun ba ma tare da shi a matsayin da shekara 2 hutun siyasa sai da na shugaban kasa ya mai a koyinta ba kawai ka zo hannu biyu ka tashi ka ce wai muna tare da shi mun ba ma tare da shi kuma takara mu duk wanda ya kamata mu yi shi za mu yi lokacin da Aminu Bashir ya tuka takara ina zaune suka kira da muka je duk wanda ya gama ya ce ya bani jagoranci da mazaɓar da muka zauna da shugabanni muka tara shugabannin mazaɓar da muka ce masu ga halin da ake ciki ba su yadda ba Aminu Bashir sai da ya kuma ci 40 da kowace mazaɓa akwai na yan shan akwai na kawai wanda kayan kiɗa za su ebo ranar zaɓe abba a maza shugaban mazaɓar da ce wallahi kun faɗi zaɓe mun kayar da ku wallahi da aka kirga ƙura'a ya
ku ji mu ƙuri'a 80 ya samu sai da Aminu Bashir ya samu ƙuri'a 880 a da'awar zaɓar da muka kayi da shi linkin ba linkin bacin an gama ya kudi mai kira ma ofis ɗinsa ya ce to ga abin da aka gama ga abin da Allah ya yi saboda haka a zo a bashi gudunmawa a zo a yi jam'iyya muka tattara muka je muka yi jam'iyya ya ce kowa a cikin mu a samu a kwamitinsa aka samu a kwamitin muka zo muka so to still har yanzu har gobe in dai ba ya kudi ne ya kira ka ba ya ce ka zo in dai abu zai biyo ta sogan maza ba to kai fa ba ka da ni da basharin campus wannan a ofis din ya kudi ma gasu ababi da su muka ya ce ya wakilta ni duk abin da ake adala tsakanin tallafin karatu da rashin lafiya ya nemi bashari ya neme shi da wallahi har ya sauka daga majalisa ba wanda ya amfani ba ko yaro ko 1000 ma na amfani babu shi taba cin 1000 saboda haka mu wannan tsari mun fi ka jin daɗi kuma mun fi ka gode ma Allah da Allah ya kawo ka addu'a ce mu a shirye muke wallahi duk inda ka sa gaba wallahi muna layin wannan zamu dama tsarin gidan sanata nema muke ya zai Allah kai mu wani to kuma ya kawo mun bi hanyar alasan bai kai mu ba mun bi hanyar ado tati bai kai mu ba ni ne financial secretary nasu lokacin da ya maza listar jiha ado tati mun zauna da shi ya fi soto amma kullum cewa yake sanata baya gari a jira a yi haƙuri to yau haƙurin ya zama adda Allah ya karɓa Allah ya kawo mu da za a share mana hawayen mu saboda haka kar ka ji wani dar in dai jama'a kake nema ba mazaɓar da ba ko biyun dare ne mazaɓa 12 duk lokacin da abu ya taso maka daga mutum ɗaya zuwa mutum 1000 wannan gidan ya yi ma alƙawari tsakanin mutum da namiji ko da uniform wanda za a sa ka kirga ka ga mutum 1000 za ka ga 1000 ko ba uniform a shirye muke illa iyaka abin da muke so amana da gaskiya kuma yana da wallahi za mu tsaya za mu yi abin da ya kamata dama mu wancan layi na yan fasafa samu shabin mun gaji da shi so muke dama Allah ya kawo yara matasa wa'anda za a zo a yi sauga da su ta gaskiya mu gode tare mu tsira tare yanzu kaga yanzu Allah ya kawo gabar da in suka je gun sai su gamu sai su taya ka zo gun to addu'a ce saboda haka dama tsarin su mun ajiye amma jam'iyya muna nan muna yi saboda haka Allah ya kawo mana gidan da zamu tafi saboda haka duk tsarin da ka dauko a shirye muke mu ba da gudunmuwa ko dare ko rana ko ruwa ake ko sanyi in dai bukatar ta taso ta dan adam ruwa ba sai da yake mu ba a gaban mu lokacin da muka je majalisar tarayya to a gamman house a kafa muka da wallahi a ofis din sa yake kuka ga mu ga sabaje da kai halilan kaci kwaki yake cewa banda Allah da Annabi ba shi da kowa daga mu sai Allah sai aka yi fada wallahi amma a ofis din sa mun je dan isa da yake gaya mana ya kudi ban ya fadi mana ni ina da bukata ne aka gama yanzu gashi yana da bukata muka je ma kai ofishin sai ce bai san mu ba san mu ta yi in banda ni ba wanda kai ba wanda ya sani bai san su ba kai ka ji yanzu gashi an zo an yi an gama ya dawo anda bai sani din ba yake nema a zo kuma ya ai tafiyar da su ba wanda bai kira ba ɗaya bayan ɗaya a zo ai tafiya mu siyasa ba za mu daina ba ita ba a daina sai dai sun jam'iyya insha Allah ba wajen mutanen ba gudu ba ja da baya lokacin da abu ya taso maka in dai dan adam ake nema mai amfani ba mara amfani ba a shirye muke za mu ba ka gudunmuwa a kowane irin yanayi kuma ka taba mu salamu alaikum to shi ke nan to ita wannan tafiya ne ga speaker ta kuma ban san me ya kama matsayin ba surutu na ko kuma ganewa suka ya dace ne ga ba wanda zai ringa magana so alhamdulillahi da wannan bako da muka yi abokin mu kanin mu masoyin mu kuma har ga Allah kamar yadda shugaban misali ya magana duk wani dan siyasa da yake Kano ko da local government in dai ya kalle mu ko a media ya san mu ne ba zagi ba sara Allah muke roƙowa manzon Allah muke wa salati kuma tawassali muke da shi duk abin da muka sa a gaba Allah ya ba mu rinjaye kuma ana samu in dai ka zo ka zauna da mu ƙarya kake kace baka samu nasara amma tsakaninka ga Allah mai kai mana ya kace babu kuma kamar inda sahabi ya faɗa duk wani wanda ya je ya dawo saura kaɗan a kwace kujerarsa in muka je ba ku yi mana kuka kuma duk wanda kuka ce mana shi kuka sa wakili ba ma kure muku shi
in mun kure kun koma fa kun zauna kafin ranar zaben shi kuke mayarwa kuma a gobe zaɓe ana misali yau juma'a gobe za a yi zaɓe a tsakar daren yau za a yi antifaci duk wanda muke takama da shi a janye mu din da mu ake bari ga sunan ejan supervisor su waye sai mu ji yan iska aka ba yan banza aka ba mu shikenan mun saba mu sha tawada mai wasalatin annabi mun gode wa Allah da haka to alfarmar rasulullah wannan sako na mu ya je inda muke so kuma wannan ya nuna mana Allah ya karba addu'a mu ga yara masu jini a cika wakilanmu wanda Allah ya kai kuma suka taho su suke neman mu ba ma mu muka tafi nema ba ka ko duk mai matsayin da ya fara neman talaka lalle adalci zai in talaka ya tafi neman kafa yana gudun kakka da ke shigo ka daure yau sai ka zo kaga sai mu sun kuyi da kai yawo kuma wannan raƙuma ne ka gani wanda an gama take su da komai direba ake so to gashi Allah ya ka sabon shi za a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala duba da lokaci ya taho da dai ban niyyar in ce wani abu ba amma yana da kyau in yi magana Allah ya sani shi baba shaida ne duk sanda ma ya gaya min taron APC dan ba yadda zan yi ne ba yadda zan yi ne tun da na zauna a nan nake nan kufarci to cikin ikon Allah kuma da kudurarsa don ni ko da kai min izini in na je na ga waye na taho da shi na kawo shi nan kasuwa zan tafi to kuma sai na ga abba to kaga abu ya zo gida ba dan haka ba dan in ba dan abba bane in ban san shi ba dama in na zo nan takalmi na zan dallaba in fita to farin cikin naka ya samu kuma mun yi imani mun zauna lafiya da shi a bai da daman ma yayi ballantana kuma yanzu saboda haka muna taya ka adda Allah ya yi ma jagora mu kuma ga nan mun gaya ma amana guda ɗaya ce mu 'yan tawaye ne wallahi 'yan tawaye ne amma mu mun yi imani da Allah mun yi imani da kai kuma duk abin da kake ya taso wanda kake neman mutanen wallahi in dai ka kira baba sa'adu kamar ka kirawo ne insha Allah saboda haka muna fatan Allah ya sa ka ninka haka ka wuce haka mun san za mu amfana muna fatan alheri yawa a guje saboda muna da wani mitin ne za mu shiga karfe kuma nesa ne za mu tafi ga wakilin su na bangaren wasanni aka gano ba ya sani magana ba to muna zuwa mai girma sanata a wannan rana ta juma'a ta zo mana a sa'a gani ga mutane na dala local government kuma sun yi bayanai duk da ya kamata kuma wannan abun kamar yadda na gaya muku kamar da sanatan kuke tare dan yanzu bayan mun bannan wajen a gara girma ba abin da zamu bace mu tura kuma za ku ji ansa za ku ga ansa insha Allah mai girma minista wayannan mutane ne na amana kuma mai girma minista kowa ya san kai mutumin kirki ne kuma ba ka da girman kai tsaron ma baka damu da shi ba mu da muke tafiya waje da kai so da yawa zaka ce a bar tsaro a zo a tafi sai mun ce ma a'a sai an tafi da tsaro minista ne kai na Najeriya wanda ma bai kai minista ba wanda yake da dama yana tafiya da tsaro saboda haka mutanen da ala ƙuri'unsu sun yi wa mai girma sanata alkawari ga baki ɗaya local government ɗin dala adadin mazakunsu mazansu da matansu wannan ƙuri'a tasu ga su da bakinsu sun faɗa kowa ya ji kuma kowa ga su ya gansu kuma dama sanannu ne saboda haka ta mai girma sanata ce kuma ni na tabbatar da haka na yi da haka saboda haka muna godiya da wannan albishir da kuka yi kuma insha Allah za ku ga sakewa za ku ga sakamako kuma duk wani kudure-kudure da kuke da shi na unguwa da saita gida na jam'iyya da me da yi sanata insha Allah wannan kamar an yi an gama sai dai ka san haka mutum siyasa akwai jinkiri ko ba haka bane ba a mu muka sa yanzu a jinkirin muke yawa akwai jinkiri amma wallahi yanzu a jinkirin wannan abun namu ba zai dau wani jinkiri da yawa ba saboda ai ana kan gaba ai kaga an kusa zabi an kusa kada gangan siyasa ko ba haka bane dan siyasa da zai tsaya taka gwamna yanzu yake neman mutane duk wannan abun da kaga bai yana yi na taimakon al'umma na hidima ga al'umma ai mu ne mazzatan in ya zama gwamna zai ci gaba da zai fara insha Allah ba haka bane ba saboda haka mai girma sanata wayannan mutane ne na amana kafin su zo ka gansu ido da ido ni na wakilce ka kamar yadda na je wayare na wakilce ka
saboda haka duk wani abu da yake da akwai insha Allah mutanenmu na Dala za ku ji bayani. Sannan akwai ta makare sarki ne wannan na yaƙi ko ba ka bane bai kamata a yi suya a manta da albasa ba shine makasudin wannan abu dan kungiyar mu ta kasuwa gaskiya gwamnati da shi muka dauko ya tsaya tsayin daka ba dare ba rana ba nonin mu da duk hulunan mu da duk abin da ka sani shi ma'aji ne na wannan kungiya ta ko ba haka bane ba shi ta makale mukamin su a wajen mu ba ɗaya bane ba bi bane yana da yawa ko ba haka bane ga abba kwashi nan gudunmuwar da yake bamu a wannan tafiya ba ta wasa bace ba kwarai kuwa muna godiya sosai da sauran dukkan makaraban da muka zo da shi a hakan ma na zame wa mutane saboda ina da mitin da zan je ba na son cincirin da mutane da yawa ko ba haka bane ba wani yana da uzuri kai din da kai ake son kaje in ka dau mutum ɗaya biyu ya isa wani kuma da ya ganka a hanya sai a ganka sai a tafi to muna godiya sosai muna godiya sosai muna godiya sosai na wannan abu da ya faru cikin wannan kwana biyu mun samu labarin wannan ibtila'i da ya zo mutane da dama mai girma sanata sun yi asara ta dukiyoyi da dama za mu je za mu ɗaɗɗauki wajen don shi ma za mu haɗo mutum zo a gani wannan asara da mutane suka yi ta dukiya ce mai yawa mutane wasu ma magana ma ba sa iya yi saboda irin abin da izo abu ne cikin dare wayannan mutanen da sauran al'umma na unguwa su suka fito aka dinga taimakawa har Allah ya sa abun ya tsaya saboda haka mai girma minista ya kamata a duba wannan al'amari a zo da zuwa da kai ya fi sako mai girma minista a zo a ga wannan abu da ya faru wannan unguwa tamu da kuma ga unguwanni da abubuwa suke faruwa ya kamata da a kawo ziyara a zo a gani abin da ya kamata duk ba zai ga mai girma minista wannan aikin ka ne yawa mu share fage muke yi yawa insha Allah wannan za mu dan yi dan jaje kuma Allah ya yarda zan yi kokari mai girma minista zai zo shi ma da kansa zai wannan abu insha Allah salati bare da haka magana dan su ka fahimta sai mu tattauna wannan zuwa za ku kai da shi ai ka kwallon kafa ai shi ma yana yi ai ci abin da kake kace cikin da ka sha baba mun kamata ba a tafa